الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Ina musulmi da suke sauraron mu da kuma ganin mu a wannan kafofi. Yau mun zauna ne a wannan waje domin tattauna abubuwa na ilimi a bangarori guda biyu na addinin da muke da su, wato bangaren mazhab Ahlul Baiti da shi ne ake Shi'a da kuma mazhab Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna tare da Ustaz Ahmad wato Ahmad Salihu Bukar da kuma Al-Muballigh Sheikh Tahir Suleiman, wanda za mu tattauna tare da su a wannan waje mai albarka wajen ɗan uwa Ustaz Salihu Bukar. Za a tattauna ne akan wasu matsaloli da man Salihu zai bijiro shi Sheikh Tahir, shi kuma Sheikh Tahir zai bayani wannan matsaloli domin a warware su. Sannan a bisa yadda aka tsara zaman za a yi minti 10 ne. Sheikh Salihu kuma wanda zai fara daga cikin Sheikh Tahir zai fara magana wato tambaya ne. Za a ba wa shi kuma Ustaz Ahmad wato minti 10 yi bayanin sa, abubuwan da ya fahimta da kuma abubuwan da zai warware na warwarewa. Sannan sai a dawo kan Sheikh Tahir Al-Muballigh, shi ma a yi masa kamar yadda aka yi malama. Saboda haka ba tare da ɓata lokaci ba za mu fara yanzu insha Allah. Malam Ustaz Ahmad, gare ka. Kamar yadda muka zauna jiya mun tattauna abubuwa da dama, da yau sai aka nemi a zauna domin a bijiro da abubuwan a warware ɗan uwa ɗalibai su fahimci wasu abubuwan da ya kamata su fahimta da matsalolin da muke so mu tattauna kai. To haka abubuwa na gare ka shi na. To a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim, wa sallallahu ala nabiyil karim, wa ba'd. Assalamu alaikum ya jama'atul muslimin. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya ma Allah subhanahu wa ta'ala da ya kawo mu yau, muna ranar Lahadi kuma muna watan 6 hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa Madina shekara 1447. Babban munasaban abin da ya haɗa mu, wanda karatu na gabatar, wanda wannan karatun, a cikin karatun na gwada cewa in Shi'a sun halartar da mutum zai iya auren mutu'a da mata ko da matan aure ne. Don haka shi akaramakallahu ya kira ni a waya yana tambaya na yanda maganan yake da yanda kuma na samo magana. So muka yi dogon tattaunawa. To wannan shine kan topic ɗin da za mu ɗora. Don haka yanzu kai tsaye malam zai, ina ga tambaya kan ta fito a yi, an sa kawai ya tafi. Yawwa, an sa kawai ya tafi. So da fatan Allah ya taimake mu. Wannan littafin ita ne ake kiranta Furu'ul Kafi, kuma tana da mujalladi na 3 zuwa na 5. To wannan shine mujalladinta na 5. A wannan ita littafin kan shafi na 852. Ga yadda karatun ya zo a taƙaice. Yace sa'ala Abu Hanifa Aba Ja'far Muhammad bin Nu'man صاحب الطاقي فقال له يا أبا جعفر. shi Abu Hanifa shi ya tambayi Aba Ja'far Muhammad bin Nu'man. faƙala lahu, sai ya ce masa, ya Aba Ja'far, ya Aba Ja'far, ma taqulu fil mutu'ati, me zaka faɗa cikin mutu'a, auren mutu'a? Atazumu annaha halalun? Shin kai ma kana riya cewa wannan auren mutu'an halal ne? Ƙala, sai Abu Ja'far ya ce masa, na'am, halal ne. Ƙala, sai shi Abu Hanifa ya sake gaya ma shi Abu Ja'far
bayan Aba Ja'far ya ce masa halal ne, sai ya ce to fa ma yamna'uka an ta'amura nisa'aka an yustamta'ana wa yaktasibna alaika. Tunda ka ce halal ne, me yasa ba za ka dinga umurtan matanka su je su dinga yin auren mutu'an ba, su dinga samo maka kuɗi da shi ya zama wani hanyar kasab, hanyar samun kuɗinka. Faƙala lahu Abu Ja'far, sai Abu Ja'far ya ce masa, laisa kullu sana'ati yurgabu fiha, ai ba kowane sana'a ne ake kwaɗayin a yi ta ba, wa in kanat halalan, ko da halal ne. Walin nasi a ƙadarun, yace mutane suna da matsayi wa maratibun da darajoji, yarfa'una a ƙadarahum, suna ɗaga darajansu. Ma'ana kaman shi a ce kuma ya bar matansa su je suna auren mutu'a suna nemo masa kuɗi, ko da halal ne. Don haka kalmar nisa a nan muna fassara ta da matansa, matan aure, kamar yadda ya zo a cikin alkur'ani daban-daban, ya nisa annabi, matansa ne, ya ku matan auren manzan Allah, nisa'ukum harsul lakum, matanku wanda kuka aure su gonakinku ne. So wannan a taƙaice a wannan gefen kenan. Da haka wannan siyakin maganar shi yake gwada halaccin ko da matan aure ne a wannan gaban. Wannan kenan. Sai na biyu a wannan ish abin da ya shafi maganan auren mutu'a. Har yanzu a cikin wannan littafin an samo daga Husaini bin Muhammad, an Ahmad bin Ishaq, an Sa'adan bin Muslim, an Ubaid bin Zurara, an abihi, an abi Abdullahi radiyallahu anhu qala zakartu lahu al-mut'a, yace ya ambata masa mutu'a a hiya min al-arba'i, wa idan mutum zai auren mutu'an nan iya mata hudu aka takaita masa. Faƙala sai ya ce masa tazawwij min hunna alfan, ya ce kana da dama in dai auren mutu'a ne ko mata 1000 ne ka yi. Fa inna hunna musta'jaratun, domin su kaman ƴan ƙodugo ne, ka biya ta ne ka karɓa. Don haka abinda duk zaka biya ka karɓe shi, kaga ba a maka adadinsa ba. Yace musta'jaratun, wannan shine. Kaga wannan siyakin. Me siyakin? Gashi nan. Tazawwaj ne? Tazawwaj min hunna alfan. Fa inna hunna musta'jaratun. To nan kalmar musta'jaratun ya daɗa fito maka da wannan karatun nan a fili. Da ya ce masa famayam na uka an ta'amura nisa'aka an yustamta'ana wa yaktasibna alaika. Saboda abinda tunda yana da su wanda zai sa su je in sun yi da dan samu wani abu, so su na income da ya shigo. Allah ka sa mu dace. Ina da sauran minti biyu. To a gurguje idan ka rufe wurin ne. No problem, dam in kana bukata zan buɗe, ba matsala insha Allah. Shi ma na akan mutu'an ne ba akan mutu'a, ai ba dan fita ta ba insha Allah. Har yanzu idan muka tafi cikin risala, tun da ka ce mu saura minti biyu ko? To a cikin wannan littafin risala, shi kuma littafin mu ne na mazhabar malikiya, a matsayina kuma ne wanda nake amfani da fatawoyin mazhabar malikiya. To a dunkule abin da ya ce, shi daga cikin aurarrakin da suke haramu akwai auren mutu'a
don haka ni na tafi akan auren mutu'a haram ne gwargwadon fatawan mazhabar da nake kai na mazhabar malikiya. Allah ka sa mu dace. Wannan kuma littafin shine bidayatul mujtahidi wa nihayatul muqtasidi, shi ma a cikinsa an yi bayani dalla-dalla gwari-gwari yanda yake auren mutu'a, magabata da sahabbai da suka tafi akan haramun ne. Hasali ma shi wannan littafin har waɗanda suka ce halal ne ya kawo su da bayaninsu. Allah ka samu dace. Alhamdulillah. Ka gama a daidai kuwa min sarati. Kuma da rabi kenan. So akan gulla wal balik. Ka fuskanci tambayoyin da shi malam yayi da abubuwan da ya karanta kafi. Wanda ya kawo hadisi guda biyu. Wanda yake bukatan bayani da buɗe mun. Bismillah. To, a'udhu billahi as-sami'il alim من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستمد ونستعين وهو خير ناصر ومعين. اللهم صل على محمد وآل محمد. To kamar yadda gabatarwa ya gabata daga gun dan uwa Malam Ahmad, lallai clip ɗinsa na gani wadda a ciki yake nuna cewa hatta matan aure ana iya yin mutu'a da su. To na nemi wannan ban dai samu ba, to amma yanzu wadda aka iya samu a kansa nake so za mu yi magana. A cikin maganganun da ya kawo cewa za a iya istintaji na cewa a yi mutu'a da matar aure shine wannan hadisi da ya karanta. Wannan hadisi tun a farko hadisi ne marfu'i, ya kamata ka sani. Aliyun rafa'ahu faqala, kaga ba isnadi kwata-kwata a hadisin. Wannan a matakin farko kenan. Aliyun rafa'ahu qala sa'ala Abu Hanifa Aba Ja'farin. Abu Hanifa ya tambayi Abu Ja'far. Wai Abu Ja'far? Al-Imam Ja'far as-Sadiq. Al-Imamu Muhammadun al-Baqir shine mahaifin Ja'far as-Sadiq. To, wai Abu Hanifa ya tambayi Imam al-Baqir shine wa Abu Ja'far, har ya kawo wannan. To wannan a mataki na farko hadisin bai da isnadi, marfu'i ne a mataki na farko. A mataki na biyu, wannan hadisi da ka kawo cewa nisa'uka, me zai hana ka umurci nisa'uka? Na'am, nisa'u yana zuwa da ma'anar matan aure, amma nisa'u yana zuwa da matar da ba ta aure ba. Kuma kamar yadda ka kawo aya nisa'ukum harsun lakum, to kai ma ayan zan kawo ma wacce Allah ya ambaci nisa'u kuma ba matar aure yake nufi ba. In ka duba cikin ayar da take cikin, in ka duba cikin ayar mubahala, gunda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa faman hajjaka fihi, duk wanda ya maka jayayya dangane da shi, min ba'd ma ja'aka min al-ilmi, bayan abin da ya zo ma na daga ilimi, fa qul ka ce ta'alau ku zo, nad'u abna'ana, za mu kira 'ya'yanmu, wa abna'akum, za ku kira 'ya'yanku, sai ce wa nisa'ana, za mu kira matanmu, wa nisa'akum, za ku kira matanku, wa anfusana, za mu kira kanmu, wa anfusakum, za ku kira kanku, summa naftahil, sa'annan mu yi mubahala, fa naj'al la'natallahi 'alal kadhibin, sai mu sanya tsinuwan Allah akan masu ƙarya. Duk tafsiran duniya sun kawo wurin nisa'ana, manzon Allah ya zo da Fatima ne, kuma Fatima alaiha salam ba matar annabi bace. Saboda haka dilala na hadisin zai iya ɗaukan cewa yana nufin matanka da ma'anan mata wadda suke ƙarƙashinka, ba dole ya zo da ma'anar cewa matanka waɗanda ka aure su ba. Misali, nisa yana iya ɗaukan mata da ka aura da wadda baka aura ba, kamar yadda yanzu na bada misali. Amma in aka ce zaujatika, daga nan ne aka samo ainihin azzawaj.
shi wannan yana ɗaukan matar ka ce zalla na aure, kaga bai zo da wannan sigar ba. Saboda haka wannan hadisi da ka kawo baya nuni akan cewa za a iya auren mutu'a da mace wacce take da aure. Wannan kenan. Sannan abu na biyu, ka kawo min wasu daga cikin littattafanka zan zo kai. Ka kawo min wasu daga cikin littattafanka da suka nuna rashin halascin auren mutu'a. To da gaske ne a cikin wasu daga littattafai na ahlus sunna akwai wanda suka tafi akan rashin halascin auren mutu'a, amma kuma a cikin littattafan ahlus sunna still akwai waɗanda suka tafi akan me halascin auren mutu'a. Daga ciki akwai wannan littafi wadda ake kira da ainihin sahihu muslim. A cikin sahihu muslim, lokacin da ya tashi magana akan aure a babun auren mutu'a, babi ne guda wadda ya bawwaba akan auren mutu'a. A cikin wannan babi akwai ga babin kamar haka, babun nikah. Gashi nan sayo muslim. A babun nikah da ya zo, sai ya zo wurin babu nikahil mutu'ati wa bayan annahu ubiha, babin auren mutu'a da bayani akan cewa farkon auren mutu'a an halasta, summa nusikha sai daga baya aka shafe, summa ubiha sa'annan daga baya aka sake halastawa, summa nusikha sa'annan daga baya aka sake shafewa, wastaqarra tahrimuhu ila yawmil qiyama, har haramcin sa ya tabbata zuwa ranar tashin kiyama. A cikin wannan shafin na farko ga wani hadisi gunda yake cewa haddasana Hassan al-Halawani haddasana Abdul Razzaq akhbarana Ibn Jurayj qala an ata qadima Jabir bin Abdullah mu'tamiran, yace Jabir dan Abdullahi ya zo yin umra, faji'nahu fi manzilihi, sai muka zo gidansa, fas'alahu alqaumu, sai mutane suka tambaye shi anil ashiya'a akan abubuwa, thumma zakarul mutu'ata, sa'annan sai suka ambaci mutu'a, faqala sai yace na'am istamta'na ala ahdi rasulillah, mun yi mutu'a a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wa abi bakrin, mun yi a zamanin abubakar ma. In an hana zamanin manzon Allah, me ya kawo ai zamanin abubakar? Wa umar, da wani bangare ma na zamanin umar din. A hadisi na ƙasa yake ce حدثنا محمد بن رافع حدثنا عبد الرزاق أخبرنا ابن جريج أخبرني أبي الزبير قال سمعت جابر بن عبد الله يقول yace naji Jabir dan Abdullah yana cewa kunna mun kasance nastamti'u muna yin mutu'a bil qabdati da damki na minat tamri, danki na dabino, mukan damki dabino mu bayar a matsayin sadaki, wa daqiq da gari, ayyama ala ahadi rasulillah, zamanin manzan Allah, wa abi bakrin, haka ma mun yi a zamanin abubakar, hatta naha anhu umar, har umar ya zo ya hana, fi sha'ani amr bin hurais, a sha'anin amr dan hurais. Kenan zamanin annabi an yi, kenan zamanin khalifa abubakar an yi, kenan hatta zamanin umar din wasu sun ce sama da rabin khalifancinsa din an yi. Lokacin da wani al'amari ya faru ne akan amr bin hurais, sai aka ɗage, ya zamo cewa daga lokacin ya hana. Ga wani hadisi na gaba yake ce haddasana Hamid bin Umar al-Bakrawi haddasani Abdul Wahidi ya'ani ibn Ziyadin an Asim an Abi Nadara ta kala kuntu inda Jabir bin Abdullah, yace na kasance a wurin Jabir dan Abdullah, fa atahu atin, sai wani mai zuwa ya zo masa, faƙala sai yake ce ibn Abbasin wa ibn Zubair ikhtalafa, ya zo ya bada labarin da Abdullahi dan Abbas da Abdullahi ibn Zubair sun yi saɓani fil mutu'ataini, a mutu'o'in nan guda biyu. Wato Abdullahi ibn Zubair yana ce haramun ne,
Abdullahi bin Abbas yana halastawa. Faqala Jabir, sai Jabir ya ce fa'alnahu ma ma'a rasulillah, mun yi su zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Thumma nahana anhuma Umar, Khalifa Umar ne ya hana mu, falam na'ud lahuma, sai ba mu sake aikata su ba. Kenan zamanin manzo da zamanin Abubakar da zamanin Umar duka an yi mutu'a. Wannan yasa wasu daga cikin tabi'ai da atba'ut tabi'ina suka ci gaba da yin mutu'an, saboda sun san zamanin Annabi an yi, sun san zamanin Abubakar an yi, sun san zamanin Umar an yi. Wannan shine lokaci ya go. Alhamdulillah. Malaman nan muna jin daɗin abin da kuke so, kuna bin ka'idar lokaci. Za mu koma zuwa ga Malam Ahmad da shiga wata matsala. An wuce wannan matsalan ko? Wannan matsalan alhamdulillah, idan akwai ƙarin bayani da malam zai haska, yana da full dama. Yanzu ba mun fara ba, to idan yana da wani ƙarin bayani ba ya ji saiti na ba, to in yana da ƙarin bayani zai iya zuwa kuma gidansa ya kafa kyamaransa, ba cin mutunci ba, ya warware ƙarin bayani enough. Wannan